Bayan dogon lokaci da aka ɗauka ana yamaɗiɗi kan alaƙa da ke tsakanin Hamisu Breaker da kuma 'yar gidan shugaban Kannywood ɗin nan, ma'ana Fatima Nuhu. Yau da yi mujallar fim ta samu zantawa da duka waɗannan mutane uku kuma ta binciko asalin batun, a yayin da a yanzu muke so mu kawo maka cikakkiyar gaskiya kan wannan batu a cikin wannan bidiyon. Amma mai sauraro, muna roƙonka dan Allah, idan wannan shine karanka na farko na ziyarar wannan channel tamu mai albarka, daure ka danna mana subscribing kuma ka taɓa alamar ƙararrawa, yacce za ka rinka samun bidiyoyin mu zafafa da zarar mun ɗaura. Mun gode da jimirin bibiyar da kake wa wannan channel tamu mai albarka. To mai sauraro, kwanakin da suka gabata an daɗe ana yamaɗiɗi kan wannan lamari da kuma wannan batu, inda wasu ke cewa Hamisu Breaker da kuma Fatima Nuhu akwai soyayya mai tarin yawa a tsakaninsu. To dai mai sauraro, wannan karan shi ne muka daure muka yi maka wani ƙoƙari guda ɗaya mai sauraro, muka binciko gaskiyar batu a kan wannan lamari da ake yamaɗiɗi da shi da a cikin kafafen yaɗa zumunta daban-daban, wanda abin ya karaɗe social media kamar Facebook, Twitter har ma da Instagram da TikTok. Wannan al'amari ba baƙo ba ne, mun san a gare ka mai sauraro. Amma muna roƙonka dan Allah ka daure haka bi mu har ƙarshen bidiyon nan domin ka ji yace bayanin yake zuwa gare ka dalla-dalla, kuma shin akwai alaƙa tsakanin Hamisu Breaker da Fatima Nuhu ne ko babu, ko alaƙa ce iya ta abokan sana'a da ya haɗa mahaifinta da kuma shi Hamisu Breaker. Mai sauraro, farkon batun da ake bamu a kwanakin da suka gabata ko in ce shekaru da suka gabata, Hamisu Breaker ba sa shiri da ma Nuhu, ma'ana cewa ake ma matuƙar Hamisu Breaker ya ga Nuhu ya zo guri to tabbas zai bar gurin ba tare da shiri ba. To mai sauraro, amma har haka ta kasance kuma a ce ba sa shiri kuma Hamisu Breaker ya kalli yasa ya ce yana so? To dai ba wannan ba mai sauraro, mu tafi ka cokam kan abin da ya kawo mu cikin wannan bidiyon, faɗa maka gaskiya a kan alaƙa da ke tsakanin Hamisu Breaker da kuma Nuhu da kuma 'yarsa. Menene matsayar gaskiyar zancen? Menene asalin musabbabin abin? Me yasa mutane ke yamaɗiɗi da wannan al'amari duka cikin matan Kannywood ba su zaɓa masa wata mace ba kuma suke zaɓa masa wannan a matsayin matar da zai aura? Me yasa suka zaɓa mai ita a cikin kaf matan Kannywood? Duk da dai ba wannan ne karo na farko da jarumi Hamisu Breaker yake gamuwa da wani al'amari makamancin waɗannan ba. Domin mai sauraro, idan baka manta ba, jarumar nan 'yar cikakkiyar jihar Gombe wadda ake wa lakabi da Momi Gombe, ita kanta jarumar Hamisu Breaker ya fuskanci makamancin wannan kalubale daga fuskarta, inda mutane ke yamaɗiɗin cewa akwai soyayya tsakanin Hamisu Breaker da kuma Momi Gombe. To mai sauraro, menene yasa jarumi Hamisu Breaker ya fi kowane mawaƙi fuskantar makamancin wannan kalubale? Me yasa mutane ke haɗa shi da wasu matan da suke ganin cewa akwai soyayya a tsakaninsu? Menene dalilin? To dai Hamisu Breaker mawaƙi ne da tauraruwarsa ta haska a shekara ta 2020 daidai, a yayin da har kawo yau tauraruwarsa ke ci gaba da haskawa. Mawaƙi ne da ya shura a ƙanƙanin lokaci bayan fafutuka da gwagwarmaya da ya sha a shekarun baya. Wannan dalili ne sa al'umma ke haɗa shi da wasu 'yan matan domin ganin cewa fa mawaƙin baya kula 'yan mata a rayuwarsa ta zahiri ko kuma ta baɗini. Gaskiyar magana, wannan mawaƙi bai damu da sabgar 'yan mata ba, kuma ba shi da wata tsayayyar budurwa a cikin masana'antar Kannywood. Wannan dalilin ne yasa al'umma ke janyo masa aure a baki ta hanyar cewa yana son wance kuma yana son wance. Wannan dalilin ne yasa aka haɗa shi da 'yar gidan mai gidan nasa, ma'ana Fatima Nuhu, aka ce kuma akwai soyayya a tsakaninsu. To mai sauraro, ka da ji gaskiyar batu, amma fa babu wata soyayya a tsakanin Hamisu Breaker da kuma Fatima Nuhu da ta wuce ta soyayya tsakanin musulmi da kuma ɗan uwansa musulmi. Hallau kuma Hamisu Breaker ba shi da wata tsayayyar budurwa da ya tsayar a matsayin wacce zai aura a cikin masana'antar Kannywood, sai dai ba mu sani ba a bayan fage. Bayan hira da mujallar fim ma ta yi da shi a bayan fagen ma ya ce har yanzu bai ga wacce ya tsayar a matsayin budurwar da zai aura ba. Don haka mai sauraro, muna roƙonka dan Allah ka ci gaba da subscribing ɗin channel ɗin nan kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun bidiyoyi makamantan waɗannan. Mun gode da jimirin bibiya.